Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa tare da tashar Duniyar Fasaha. Sunana Ibrahim Awwal. Insha Allahu a darasin mu ne zan fara koya mana programming in Python a Hausa, wato wanda ake ba kwamfuta umarni ta hanyar amfani da yaren Python. Za mu fara ne daga basic, sannan sai mu shiga intermediate, sannan sai mu zo mu shiga advanced. Za mu fara daga basic abubuwa, misali mu fara kan su strings, amma da farko zan fara kamar yadda kowane programming language yana farawa ne da print hello world. Kafin nan zan so kowa ya je ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar kararrawa domin kasancewa tare da mu duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo zai same sa. Bayan nan idan muka duba ga yanayin da tsarin programming language yake, akwai abubuwan da ake kiransu da IDE, wato Integrated Development Environment. Bayan ka yi downloading na Python program, hakan zai baka damar ka iya gina manhaja, wato program naka ta hanyar amfani da command prompt ko command line. To amma wannan gaskiya ba abu bane da yake yana da daɗin aiki sosai, saboda haka ne aka kirkira IDE, wato Integrated Development Environment, wanda su ne suka fi kowane program daɗin rubuta programming. Misali yanzu bari nuna mana da ake amfani da Python program, wato program na Python, wanda idan kai downloading shi daga python.org ka je kai setting din shi akan computer naka Python. Misali gashi nan 3.8, wanda version din da computer na ya zo da shi gashi nan kamar haka. Za mu ga cewa duk wasu abubuwa, wasu operations na lissafi da sauransu za ga yana bayarwa. Misali 2 + 2 zai ba mu 4. Idan muka ci 3 is less than 1, wannan menene is false. Haka 3 is greater than 1. Idan muka danna wannan zai ba mu boolean, which is false. Idan kuma muka ce 2 misali 2 is greater than 1 zai ba da mai true, saboda shi wannan is ma boolean ne, amma tun da shi wannan is true zai ba da true. Duk wani abu da muka sani, misali na so da rubuta assalam, zan iya rubuta print kamar haka, print assalam, amma kana buƙatar ka sashi a cikin kwaf guda biyu saboda it's a strings. Wanda za mu yi bayanin strings insha Allah a video namu. Kamar haka sai ka danna gashi na printing assalam. To amma misali yanzu muna so mu rubuta wani program, misali ina so na rubuta program mai saving din shi, wanda nake so na zo na amfani da shi a baya, ban da wannan damar a wannan program, a wannan ta hanyar amfani da wannan Python program din, wato program na Python da ni downloading daga python.org. Shi yasa muka ce za mu yi amfani da Integrated Development Environment, wanda su akwai su da yawa kala-kala. Akwai PyCharm, akwai Thony, akwai Anaconda. To za mu yi amfani da Thony ne duba daga yanayin bai da nauyi, cewa shi ne aka fi amfani da shi. Kuma a misali kamar yanzu Najeriya nan, mu a makarantar mu da za mu yi shi mun yi amfani da Thony ne saboda kasancewar sa yana da kyau, sannan kuma bai da nauyi. Bara yanzu a bidiyon namu zan nuna mana da za ka yi installing na IDE naka na Thony ko Yoni. Domin downloading Thony za ka je www.thony.org, ko kuma kai searching din kalmar Thony a Google, zai baka damar ka ga search in ka ga link nasu, sai kai clicking akan shi zai buɗe ma, sai ka zaɓa version na Windows na abinka na operating system da kake amfani da shi. Mu muna amfani da Windows ne yanzu, baran danna Windows. Gashi nan, bayan ka danna Windows automatically zai fara downloading daga github.com, wato website din GitHub. Zai fara downloading da kanshi, zaka jira shi gama downloading. Bayan ya gama sai ka zo kan installing, ga setup din cin yanzu muna gani. Sai ka zo kan installing na shi, kai double clicking akan shi sai ka installing, sai ka je ka danna alamar run domin ya buɗe ka ga yanayin abubuwan da suke ciki. Gashi nan na danna run, sai ka jira sa ya buɗe ma screen kamar haka, sai ka danna alamar next kamar haka. Yawwa, sai ka danna accept, sai ka danna next, sai ka danna yes, sai ka create an icon, desktop icon, sai ka danna install. Aka jira shi ya gama installing kamar misali 2 minutes haka. Aka jira shi ya gama yin installing. Bayan ya gama installing sai mu buɗe Python abin namu, Python ya mu buɗe Thony program namu mu ga yadda yake aiki. Mu rubuta print hello world, domin shine kowane programming language idan ana koyan sa, abin da ake farawa da shi shine print hello world, wato inda ake printing abu, inda ake displaying abu a screen, shine dabarar da ake bi. Gashi nan yanzu yana installing, yana extracting files, ya kusa gamawa. Za ka ci gaba da jiran sa har ya gama. Gashi nan compiling standard library, idan ya gama zai mana creating icon, sai mu buɗe program namu da muke amfani da shi. Gashi nan sun ce compiling standard library.
gashi nan sai ka danna finish, alamar cewa ka gama kenan. Zai buɗe ma automatically, zai buɗe ma, ko kuma ka je ka clicking akan icon na Tony gashi nan, sai ka je ka clicking akan shi, zai buɗe ma, sai ka clicking akan shi, haka jira shi gama loading sai buɗe ma. Depend on your, ya danganta da yanayin karfin kwamfutan ka ko kwance speed na kwamfutan ka, saurin shi. Gashi nan zai buɗe yanzu, gashi nan ya buɗe mana. Wannan already programs da riga na fara rubutawa ni tun a kwanaki, amma zan goge shi saboda ba da su za mu yi amfani ba, za mu rubuta sabon program ne yanzu. Amma kafin nan zan so nuna mana da za ka yi ka canza ma Tony ɗinka kala, wato ka canza mai background kala da sauransu, saboda wannan ya ɗanyi haske haka da sauransu, amma wannan is optional, ba dole bane sai mutum ya yi. Gashi nan zan cire wannan program, amma zan fara yin creating new, wato untitled program zan gina domin da shi zan yi amfani da creating wani new program. Kamar yadda na faɗa mana a tutorial ɗin namu, na ga mana cewa za mu yi amfani da Tony IDE a matsayin IDE namu da za mu yi amfani da shi. To yanzu gashi nan na buɗe mana Tony IDE, gashi nan kamar haka. Zan ƙara masa girma a screen ɗina domin mu dinga ganin sa da kyau inda ya kamata. Na ce mana zan canza mana kala ne da farko tukuna, abin da zan fara yi, amma wannan na ce optional ne, ba dole bane sai mutum ya yi, amma dai ni na recommend mutum ya yi saboda ya ringa ganin screen ɗin nasa da kyau. Haka zo nan sai ka shiga mai theme and font ɗin, sai ka zo ka zaɓa kalan da kake so. Misali yanzu na zaɓa clean dark, sai ka zo wannan shi ma default, sai na zaɓa default dark blue ko dark green misali, wanda dai kaga ya fi ma. Misali ba za mu sa wannan default dark blue ɗin nan, sai ka zo ka zaɓa font ɗin ka. To wannan ba na bar normal font ɗin da ke amfani da shi a nan wurin, amma zan ƙara musu girma zuwa misali 17, ko kuma ba na mai da shi zuwa 14. A 14 yayi daidai. Sai ka zo nan kan matsar da wannan abun naka domin ya zama da ka ba bangaren rubuta program ɗin naka ka ba shi wuri mai girma kamar haka. Kai dragging ɗinsa. To wannan ne za mu yi amfani da shi, wannan shine background da za mu yi amfani da shi, ko kuma wannan shine color da za mu yi amfani da shi a jikin theme na font na Python, da font na Python na IDE na wato Tony. Sai zan fara da print hello world. Misali sai ka je ka danna control S domin ya baka damar kai saving na program naka. Extension da ake saving na program files shine .py. Misali idan kana so kai saving din shi, misali idan ba da IDE kake rubutawa, misali kana rubutawa ne da Tony, za ka yi amfani da .py ne a matsayin extension na files naka. To amma yanzu tunda muna amfani da IDE ne, automatically zai mana saving din shi a .py ne. Misali na sa yanzu a nan wurin na sa misali sun file din, to ga a nan wurin ya sa mana save as Python type, wato .py yayi mana saving din shi kenan, sai na save. To an sai na zo na rubuta abin da nake so mun execution a cikin wannan ainihin wato wannan IDE nawa. Misali yanzu sai na rubuta print hello world, nace print misali barka, ce shine muke amfani da shi wajen, muna amfani da print statement, sai mu amfani da parentheses guda biyu mu saka quote domin mu print din kowane abu. Misali in ce barka, gashi nan wurin, a nan wurin mu mutu command namu, amma a nan wurin ya executing, gashi ya mana printin barka. Shine wannan Python version na Python din da yake already install a cikin wannan Tony din namu shine Python 3.7.2. gashi nan za ku iya gani a cikin screen namu. To wannan print nan zaka iya printin kowane abu kake so. Misali yanzu bayan na print barka, zan iya print assalam a next line. Duk abin da ka rubuta zai printin din shi ne ta hanyar amfani da wannan abu, zai ma display a cikin abun ka. Assalam gashi nan zamu gani, zai mana printin din assalam gashi nan muna gani. To bari na gwada mana printin din misali triangle. Yawa, bayan mun gama da print hello world, wato yanda ake printing a screen ne, da ake display a screen, program namu na farko ya so na hada mana program ne da zai rinka adding two numbers, wato program da zai rinka zai rinka tara nambobi guda biyu. Misali idan na ce 1 na ce 2 sai ba da 3 kenan. To da farko dai kafin domin yin irin wannan dole ke zama da kasan abin da ake kira da variable. Variable shine zan ce kamar container ko memory ko wani rumbu da ake adana bayanai idan kana so ka amfani da su a cikin layukan gaba na program naka. Misali yanzu ina so ne amfani da name, zan iya amfani da misali name na sa string. Da aka ce string, abin da aka saka a cikin quotation kenan, kamar da muka gani. Zaka yi amfani da string da quote guda daya, zaka yi amfani da quote guda biyu. Misali yanzu na ce Ibrahim, sai na zo layin gaba na ce print Ibrahim. Sorry, Python is case sensitive. Idan dai printing ne Ibrahim mai karamar leta, kamar da kuma na riga na sace babban leta a sama bare ba. To yanzu na print Ibrahim zai mun printing din Ibrahim. Idan muka tsama kula, za mu ga cewa me nan wurin sai dai mai print name kenan. Idan muka ce print Ibrahim, kaga wannan isa me nan wurin bare ba, saboda me nan wurin ai sunan variable din
is equal to Ibrahim ne a matsayin string kenan, amma kuma nan wasu variable din zamu yi print a nan sai zamu mai sai mu rubuta name a nan kenan ko gashi nan shine zai nuna mana abin da muke da mana print din Ibrahim. Gashi na mana print din Ibrahim, amma nan wurin misali idan muka rubuta misali a nan da muka amfani da capital N sai muka zo layi na gaba muka amfani da small n, shi ma wannan bari mana printing ba, kamar na faɗa ce Python variables are case sensitive, dole sai dai zama number da ka relation da ka amfani da shi a nan ya zama shine ka amfani da shi a nan wurin. Yanzu na mana printing zai nuna mana da bayan kamar da magani a na sama, da fatan ana ganewa. Da fatan wannan bayanin da mana ya sanya cewa mutum ya gane me ake nufi da variable. Nan wannan shine ake kira da variable name, kuma shine abin da variable ne yake contain. Muna amfani da equals ne a matsayin abu wajen daidaita abubuwa tsakanin variable da container da data da variable ne yake dauke da shi. Misali yanzu anan wurin variable name akwai abubuwan da yake dauka. Misali variable name bari ya fara da letter ba. Misali yanzu nan wurin bari na ce to name ba, idan ne shi ma bari amfani ba saboda variable name ya kai wannan ya kada kaida wajen name din variable, dole sai zai fara da letter kuma sannan kuma a cikin shi bari akwai space ba, a cikin variable bari ka sa space ba. Misali yanzu na ce nan name 1 amma na zo na mai da shi name 1 bari amfani ba saboda variable name akwai dokoki da ke da su dama kamar na faɗa mana, dole sai dai ya zama da sa underscore a nan wurin, shine aka fi amfani da shi wajen idan mutum yana so ya raba kalmomi guda biyu da ke amfani da underscore ne. Misali a nan wurin gashi nan kamar da magana ya amfani a nan wurin na amfani da underscore. To wannan akwai dokoki da yawa da zamu yi bayanin idan muka zo bangaren variable din. Yanzu ina so na rubuta mana program ne da zai rinka hada mana lambobi guda biyu, wato zaka create manhaja ne da za ta rinka hada lambobi guda biyu. Misali yanzu nan wurin sai na zo na ce mai name 1 is equal to yana ce mai eval. Za mu yi amfani da eval ne duk lokacin da zamu karɓa lamba daga user, za mu yi amfani da eval. Sannan duk lokacin da mu an saba daga user muna amfani da input, wato muna ce mai user din da saka abu, kan ce mai saka lambar farko. Misali a nan wurin saka lambar farko, sai mu je layi na biyu shi kuma mu ce name 2, sai mu ce mai saka lamba ta biyu name 2, kamar haka sai mu ce mai saka lamba ta biyu kamar haka inda muke gani. Sai mu zo nan mu ƙara colon, sai mu zo nan shi ma mu ƙara colon. Da maka ronin din shi zai ba mu dama, zai ba user dama ya saka lambobi guda biyu. Yanzu a duk lokacin da mutum ya je running wannan program din zaka yi zuwa ka duba shi kamar yadda yake a screen namu, zaka yi duba shi. Idan kai running nan waya ce ka saka lamba ta biyu sai in sa 3, nan sai ce in saka lamba ta farko kai sai in sa 3, lamba ta biyu kuma sai in sa misali 4. Gashi nan bai mana execution komai ba saboda mun yi kawai mun karba abu ne ban bi display wani abu a gaba. Sai a gaba sai yanzu in ce mai in zo na ƙara wani execution wani abu a nan line sai in ce num 3, ko misali num is equal to num 1 plus num 2, num 1 plus num 2. Wannan na faɗa mana programming, duk wani programming language na duniya yana fahimtar yaran lissafi ne, baya fahimtar misali 1 2 3, baya fahimtar nambobi, baya fahimtar letters, yana fahimtar lissafi ne kamar plus da minus da sauransu da sauran bars kamar boolean da sauransu. To a nan wurin da muka ce num is equal to num 1 plus num 2, a nan za mu ga cewa variable mai suna num zai kasance wancan variable guda biyu na saman nan sai a haɗa su. Haka num 1 kenan, wannan variable da abin da muka saka a line na farko da abin da muka saka a line na biyu sai haɗa mana su, shine za mu is equal to num 3 kenan, is equal to num, ko kuma bayar na bashi a num 3 domin bambancewa. Yanzu nan wurin bara mu gani cewa yanzu ma za mu ƙara kamar na farko ne amma bari executing komai ba. Bara mu ga sanin ce na sa nan ba ta farko na sa 3, nan ba ta biyu na sa 4, ga sanin bai executing komai. Amma mai idan wurin da na ce mai print num 3, wato ya mana printing din wannan abubuwa guda biyu da haɗa su kamar haka. Idan na danna print num 3, gashi nan na danna print num 3 a haka. Yanzu misali suka ce na sa nan ba ta farko na sa 3, nan ba ta biyu na sa 4, zai haɗa mana su gaba ɗaya sai ba da 7 kenan. Gashi nan kamar aka muna gani, da fatan ana fahimta. Wato a yanzu mun ga yadda program namu yake, wanda zai ringa kamar matsayin calculator yake kenan, zai ringa haɗa nambobi guda biyu, wanda shine dama abin nan ce mana zan yi a yau. To bayan nan, to kafin mu shiga darasi na gaban su mu haɗa program na gaba wanda shi kuma zai rinka mana subtracting na nambobi guda biyu. Misali idan na sa lamba ta farko sai sa lamba ta biyu, lamba ta farko sai na cire lamba ta biyu daga lamba ta farko, nan wurin sai na mai da shi minus kenan. Yanzu bara na yi running din wannan misali a yanzu sai na saka misali 8. Idan na saka 8 sai na sa lamba ta biyu sai na saka misali 3, 8 minus 3 zai bada 5 kenan. Gashi na printing 5. Bayan nan sai na nuna mana na division, shi ma na gama da kowane dama multiply, kowane operator na
arithmetic yana amfani a Python. Yanzu nan wurin bari na zo division, sai sa number ta farko sai na sa number ta biyu a matsayin number da za ta raba mana abu. Misali number ta farko na saka misali 20, number ta biyu sai na saka 2 zai ba mutum kenan. Gashi nan kamar yana magana 10.0. Sai mu je abu na gaba multiplication, kafin nan zan mai da nan wurin sign din multiplication. Ana amfani da asterisk kenan. Gashi nan number ta yanzu sun ce sa number ta farko misali in sa 3, sun ce number da nake so na multiply da ita misali 4 zai ba mu 12 kenan. Gashi nan kamar yadda magana ya ba mu 12 abinda muke bukata. Yawa barkan mai dawowa to a program namu yanzu zamu yi na gaba wanda shine zai kasance ina so na hada mana program da zai rinka nemo average na two numbers. Wato da farko idan ya hada nambobi, kaga mun gane yana operating abu guda biyu ne kawai. Misali nambobi guda biyu sai hada mana su koyi mana multiply na su koyi mana wani abu da ya kamata haka. To program namu ne yau zai mana abu guda biyu ne, bayan ya hada nambobin sannan zai raba su guda biyu. Ya raba su zuwa nambobin da aka ansa, ko kuma ce barana ko in ce nambobi guda biyu. Ya ansa nambobi guda biyu sai nemo average nasu, wato ya raba su biyu kenan bayan ya hada su. To bara mu je yanzu program zamu zo mu fara asa nan wurin sai mu sani misali mai da nan wurin plus kamar haka. Bayan nan sai mu zo mu ce mai num4 misali num4 is equal to num3 divided by 2. Wato sai sai layi na hudu sai na zo ce mai num3 divided by 2, num3 divided by 2 kamar haka. To sannan sai mu ce mai print num4 a nan wurin kenan. Num4 misali zan ansa lambobi guda biyu kamar misali bara mu gani misali na sa 3 da 4 sai hada mana su zai ba 3.5 kenan. Gashi nan mun gani da ya kamata a nan wurin. Bayana mana bayanin program ne, na mana bayanin code din yanzu kamar haka. Gashi nan num 1 ina ansan lamba ta farko daga user, num 2 ina ansan lamba ta biyu daga user, num 3 kuma ina hada lambobi guda biyu num 1 da num 2 kenan, num 4 kuma ina raba num 3 wato num 1 plus num 2 sai na zo na raba shi biyu kuma num 4 layi ne na karshe kuma ina printing num 4 wato average na lambobi guda biyu kenan. Wanda a haka wannan program zan yi mai da shi ya zama na kamar layi guda biyu. Misali a nan wurin zan iya zuwa nan duk na goge su, bayan na yi collecting abubuwa guda biyu daga user sai zan zo ce mai print direct daga nan wurin kawai zan zo na ce, amma zan yi amfani da zan yi lissafin board masu ne kamar yadda yake a mathematics. Nan wurin sai zan zo ce mai num1 misali ba za na karasa sa cikin bracket kamar haka, sai num1 plus num2 plus num2 sai zan ce mai divide by 2 again. Wannan zai mun direct zai mun printing din abin da nake bukata. Misali bara na karasawa 3 da kuma 4 a nan wurin. Gashi na mun printing 300 kuma da muka gani a wancan program din. Wannan amfani da lissafi ne na hada abu a layi guda daya ba tare da na je na ringa kuma zuwa ɗayan sabon layin ba. Ga wannan shine karshen program na farko. A program na gaba zan mana bayanin abin da zamu ci gaba da shi. Sai anjima.